Ƙawata hanya ku ba za mu fasa siyayyan nan ba. Kamar ya mu fasa. Ban gane mu fasa ba bayan mun fito da miyan su. So wallahi na bar kuɗin nan a gida. Tun da wasu gayu sai kallon musu bai kin san su? Ta yaya zan san su ni da nake bakuwa? Kansu ta su zo suna mana magana mu saurare sai sun yi magana sau uku kafin mu saurare su. Dan ni ba mutum bai ma ciro min wayar da na ga ya ɗara 100 ba ba yayin da za a yi saurare shi. Oke to bari su ƙara. Assalamu alaikum. Dan Allah na muku sallama ku kuma kana mu. An ku sallama kuma su kuma ta ba ku wasu mutane. Ya raina mana ma hankali yau ne babban gajiyan yogurt bai dauka. Ke kar ki ga laifin shi dan wallahi yogurt din yana da masifar da. Allah to ko za mu dandana mu ji. A ta za mu dandana ina muka ga kuɗi. Akwai kuɗi a jaka. Ai kawata na kina da kuɗi. Ya ku. Yanzu dai zan saya.